أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 14 ga watan Afaralu shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 2 ga watan Ramadan. Kamar yadda muka saba gabatar da karatun tafsirin ƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kare martaban ahlul baiti alaihimus salatu wassalam da haɗa kan al'umman musulmi a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah da ahlul baiti alaihimus salatu wassalam, ahlul baiti safinatun najati foundation asnaf. Kamar yadda muka fara bayani jiya a tafsirinmu na jiya, yau ma za mu ci gaba, za mu yi ƙoƙari kafin mu shiga fassarorin ayoyin ƙur'ani, za mu yi ƙoƙari don jan hankalin iyayenmu malamai. Alhamdulillahi mun san akwai malamai manya bayin Allah waɗanda babu abin da suke nema sai gaskiya kuma da sun ji ta sun karɓe ta. To, amma akwai wasu kuma daga cikin malamai waɗanda ba haka suke ba, wanda kuma ya kamata mu ja hankalinsu domin malamai su ne zaman lafiyan al'umma, su ne kuma rashin zaman lafiyan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana cewa sinfani min ummati idza salahu salahan nasu wa idza fasadu fasadan nasu al'umara'u wal ulama. Mutane kashi biyu ko mutane iri biyu a cikin al'ummata, idan sun gyaru mutane sun gyaru, in sun ɓaci mutane sun ɓaci, da sarakuna da malamai, au kama kala sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To don haka idan muna so wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu tsaftan da Allah ya turo addinin da shi, idan muna so wannan addini ya kasance tare da hasken da Allah ya saka a cikin wannan addini, idan muna so wannan addini ya tabbata da ƙarfin da Allah ya yi ma wannan addini, da kwarjinin da Allah ya yi ma wannan addini, to dole ne sai malamai sun gyara zukatansu, ya zamanto duk abin da za su yi ne tsakaninsu da Allah. Babu neman girma, babu neman suna, babu neman a ce ni ne, babu neman a ce don me malam wani zai ɗaukaka, babu a'a don me za a ji malam wani ni ba a ji ni ba. Matuƙan malamai ba sun cire wannan cuta daga zukatansu ba, wallahi babu yanda al'umma za ta fahimci addini. Domin idan babu wannan a zukatan malamai, a lokacin ne duk malamin da ya ji gaskiya zai karɓa ko da ba fahimtarsa ba kenan. Amma matukan akwai son zuciya kuma an manta za a je lahira, to dole ne malamai su yi taɓatar da mutane ko da sun san ɓatar da mutane suke yi. Yana da kyau mu yi koyi da annabi Suleiman alaihi salam a lokacin da ina nufin malamai su yi koyi da annabi Suleiman alaihi salam a lokacin da ya rasa hudhuda ya yi magana
idan hududa ya dawo lahu azibannahu aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin hadde zuwa can inda yake cewa قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال إفريت من الجن أنا آتيك بها قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر إن ربي لغني كريم. تو النبي سليمان عليه الصلاة والسلام a lokacin da ya zo a huda ya zo ya ba shi labarin na Bilkis, sai abin da ya gudana har yanzu an kai annabi Suleiman yana neman wane ne zai iya ɗauko mishi al'arashin Bilkis. Kafin su iso, sai Ifritu daga aljannu shine sarkin aljannu a fadan annabi Suleiman, yana da ƙarfi kuma ba musulmi ba ne, amma dai yana hidima ma annabi Suleiman, yana cikin fadawan annabi Suleiman amma ba musulmi ba ne. Ya ce ma annabi Suleiman, aini zan iya zuwa maka da al'arashinta kafin lokacin tashinka daga ofis ko daga fada. To annabi Suleiman ya ga ato haka ne kafin lokacin ai sun iso, shi yana so wanda ya fi wannan sauri. Akwai wani bawan Allah a fadan annabi Suleiman, wanda annabi Suleiman da kanshi bai ma san wane ne ba ne, bai san bai wanda Allah ya mishi ba, sai a ranan Allah ya bayyana shi. Sai Allah ya ce, Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani da ke da ilimi daga littafi, kun ga bambancin allazi indahu ilmun min alkitabi da wa man indahu ilmul kitabi. Wannan yana da ilimin wani abu na littafi, shi kuma sayyidina Ali sai alaihi salam sai Allah ce wa man indahu ilmul kitabi. Shi ilimin gaba ɗaya Allah ya bashi, ba minal kitabi bane. Saboda shi wancan na Suleiman an kawo min littabu'idi, amma wannan na annabi abin nan wazirin annabi, khalifan annabi, harunan annabi, surkin annabi, babu madinati ilimin annabi, kai komi na annabi sallallahu alaihi wasallama wa alihi da Allah ya zo maganan shi sai ce wa man indahu ilmul kitab, ba minal kitab ba, ilmul kitab. Shi ilimin gaba ɗaya Allah ya bashi. To sai wannan ɗan baiwa waliyin Allah a fadan annabi Suleiman sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Yace ni zan iya zuwa maka da kujeran Bilkisu kafin ka rufe ido ka buɗe. Annabi Suleiman ya ji mamaki, yana rufe ido yana buɗewa ga al'arashin Bilkis, ga gadon Bilkis a gaban shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, da annabi Suleiman ya ga lallai ga gadon Bilkisu a gaban shi, maimakon yayi fada, maimakon yayi hasada, ya ce ya za yi annabi kamana, manzon Allah iri na, sannan gani sarki mai mulki kuma mai dukiya komi Allah ya bani, amma a ce na kasa abinda ga wani can talaka yayi, maimakon yayi hasadan wancan, amma da yake zuciyarsa mai kyau ce, zuciyarsa mai tsarki ce, nan da nan annabi Suleiman ya ce, haza min fadli rabbi liyabluwani, ya ce abin da ya faru nan wata falala ce daga Ubangiji na don ya jarabce ni. A ashkuru am akfur, Allah ya jarabce ni ne ya gani, zan gode masa da ya ɗauki babban mutum irin wannan ya sa ƙarƙashina,
ko kuma zan kafirce masance ban yadda ba yaya za yi haka na fi shi kaza kaza. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, duk wanda ya yadda da hukuncin da Allah ya yi, duk wanda ya yadda da fifikon da Allah ya yi ma wani a kansa, ya amince ya karɓa hannu biyu ya yadda da ikon Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, sakamakon godiyan da ya ma Allah nan zai dawo masa ne. Wa man kafara, wanda kuma ya buturce ma Allah ya ce rigima zai yi don abin da ke damu mafi yawan malamai kenan, sun san abin da wasu malamai ke faɗin nan gaskiya ne, amma ya za ce wani ne. Da haka, to ai wani zai ɗaukaka, ai wani dubi muƙabala da aka ce za yi da Malam Abdul Jabbar a Nigeria, kun tuna Ghana nake ko? To, muƙabala da aka ce za yi da Malam Abdul Jabbar a Nigeria, ka duba sai Allah ya kama su suka bayyana da kansu ɗaukakan Abdul Jabbar ne ba su so, ba wai ba su san gaskiya yake faɗi ba. Sai ana ce an aka zauna da shi, to ai za a ɗaukaka shi, ai za a bayyana shi, ai za a yi kaza. To ɗaukakan nan ne ba su so, kuma wannan ita ce babban matsalan da ke addaban musulunci a duniya baki ɗaya. Yaya za a ce wani ne ba ni ba ne, shi ke kashe malamai, kuma shi yasa ake ta wahal da mabiya, aka rarraba su guntu-guntu, ƙungiya-ƙungiya ake ta ba su wahala, aka hana su su fahimci addinin da annabi ya zo da shi daga Allah. To, annabi Suleiman dai ya gode ma Allah, ya yarda da bai wannan da Allah ya yi ma wancan, ya yarda da ɗaukakan da Allah ya yi ma wancan. To, mu yi koyi da annabi Suleimanu, wannan shi ne imani. Da haka, hatta annabawa sai da Allah ya yi musu magana, duk idan annabi na ya zo, ku ɗauki alkawari, za ku yarda da duk abin da na yi masa na baiwa, za ku yarda da ɗaukakan da na yi masa, za ku gaskanta gaskiyan da ya zo da shi, za ku yarda da al'amarin da ya zo da shi. Wa iza akadna minan nabiyyina misaqahum lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. To Allah dai yana gaya ma annabawa, yana ba mu labari, wa iza akadna minan nabiyyina misaqahum, ka tuna musu ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yayin da muka riki alƙawari daga annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, a sanadiyan ko a hanyar abin da na baku na littafi da hukunce-hukunce, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan wani manzon nan annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama zai zo muku, ba wai idan ya zo muku ba, zai zo muku da abin da ke gaskanta abin da ke tare da ku na littafi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna, ku rauki alƙawari daga gare ni cewa za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi in ya zo. Qalu akrarna, sai suka ce Allah mun karɓa. Allah ya tambaye su tukun ya ce akrartum, kun karɓa, wa aqastum ala dalikum isri, kuma kun karɓi kun ɗauki alƙawari za ku yi haka, za ku yadda da shi, babu hasada, babu kaza, babu kaza. Qalu akrarna, suka ce Allah mun yadda, mun tabbatar da haka, idan ya zo duk za mu bi shi. To ma'ana sun san annabi ba zai same su ba, amma za mu gaya ma mabiyanmu ga wani babba yana zuwa, sunan shi Muhammadu ko sunan shi Ahmadu. Kama wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa ya gaya musu sunan shi Ahmadu in ya zo, to sun san ba za su same shi ba, ko bai zai same su ba, amma za su sanar da mabiyansu idan ya zo kada ku yi hassada,
ku sallama da girman da Allah ya bashi, ku sallama maɗaukakan da Allah ya bashi, ku bi shi. To Allah ya ce, kun ɗauki wannan alkawari, suka ce mun ɗauka. To amma da annabi ya zo ɗin fa, kamar yadda Allah ke gaya mana game da annabi Isa, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin, lokacin da ya zo musu da hujjoji suka ce wannan sihiri ne mabayyani. To don haka duk malamin da Allah ya ɗaukaka ya fitar da gaskiya a bakinsa, mu taru mu bi shi. Da yawa malamai suna gani to idan malam wani ya faɗi kaza, kuma muka ce gaskiya ne, kuma mu ba a kai muke ba, ai almajiranmu za su ɗauka ba mu da ilimi. To ai rashin yaddan shi ke nuna musu ku jahilai ne. Amma idan za ku ce, kaga da ba mu fahimci wannan abu ba, amma da malam wani ya kawo gashi yanzu mun fahimta, a lokacin za su san ku malamai ne, don za su gane ku na Allah ne, za su gane saboda Allah kuke yi, kuma za su ƙara riƙe ku su amince muku. Amma wannan da kuke gashi almajiran na ta yawo suna cewa malamanmu ba su da gaskiya, malamanmu kaza kaza. To don haka yana da kyau mu koma mu duba koyarwan Alƙur'ani, malamai su ji tsoron Allah, su bi gaskiya a duk inda suka tsinci gaskiyan nan. Wannan shi zai ba wai yawan karanta mutane Alƙur'ani da watan azumi ba shi bane, malamai su gyaru su gani. Idan malamai suka gyara zukatansu, suka karbi gaskiya a duk inda suka ga gaskiya, wallahi duk abin da suka faɗa ya fito a bakinsu zai yi tasiri a zukatan mutane, saboda akwai Allah a ciki. Amma ba Allah a zukatan malaman mafi yawa, to shi yasa duk abin da suka kawo sai kaga ya zama rudu, wannan ya bi nan, wannan ya bi can, wannan ya bi can. A Qur'ani yana ba mu labari lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Menene Qurayshawa suka faɗi? Kaga ba wai a'a ba gaskiya yake faɗi ba, su ya zai a ce Muhammadu ne zai samu wannan ɗaukakan. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suka ce yaya Allah bai saukar da Qur'anin nan akan wani mutum ba daga cikin manyan alƙaryan nan, ko Makka ko Ɗa'ifa, sai je ɗauki Muhammadu maraya talaka ya zama shine manzon shi, kuma ga manya bai ɗauki ko ɗaya a ciki ba. Ai manya ya kamata ya ɗauka, ba Muhammadu talaka ba. To kaga abin ba wai a'a ba gaskiya ba ne, yaya zai zama wani, to abinda kuma ke kashe malamai kenan har gobe. Sai Allah ya tambaye su, su da ke cewa me yasa zai zama Muhammadu, me yasa bai zama ɗaya ba daga cikin ko wani namiji daga cikin wayannan alƙaryu manya guda biyu, Makka ko Ta'ifa, sai Allah ya ce annabi na tambayo mini su, ahum yakusimuna rahmata rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Tambaye mini su, ahum yakusimuna rahmata rabbik, shin masu cewa ba Muhammadu ya dace ba a ji wannan gaskiya daga bakin shi, ya kamata a ce wani babba ne, ahum yakusimuna rahmata rabbik, suke raba rahman ubangijinka, balle su ce Muhammadu bai dace ba ga wanda ya dace. Allah ya ce shi ke raba abin shi, kuma Muhammadu ya gani ya ba, ina ruwanku? To haka duk wani malami da ya fito da gaskiya, ku bi, ku yi imani, ku bi shi, shi kenan. Ba shi yasa ba ka ji wasu malamai, wannan karatu da suke yi, mun san gaskiya ne, amma to ai ba a faɗi. Ba a faɗi me yasa ya faru. Ai abin da bai faru ba, shi ne ba a faɗi. Amma wanda ya faru, da mai kyau da mara kyau, faɗi ake yi. Ba na taɓa ba ku misali ba wani makaɗi, ko ka tuna Yasir, ganga yake yi fa, ganga yana bi ƙauye yana ganga ana ba shi kuɗi. Sai ya zo yana dama ya tuba, sai koma makaranta, ya je makaranta ya karatu, ya zama malami, sai ya zama mai wa'azi. In ya zo ya yi wa'azi ya tara jama'a, ta gaya musu Allah, ta gaya musu annabi. Da ya tashi sai ka ji ce Allahu akbar, Allah da iko, da makaɗi ne fa,
ka gani sai mutane su ce da makaɗi ne gashi yanzu ya zama malami. To tarihi kenan, tunda makaɗi ne da sai jama'a sun faɗa. Ko ya zama annabin Allah ne sai an ce yanzu gashi annabi amma da makaɗi ne. To shi yasa duk abin da sahabbai suka yi mai kyau da mara kyau ba muna nan ne? Kaga ba ku nan lokaci, ne ma ba na nan, balle a ce to da muka gani mu yi shuru mana, mu ma wasu ne suka rubuto, muka gani, inda ana shuru me yasa suka rubuto shi? Wanda ya rubuta ya riga kowa faɗa, to da haka abinda ahum ya kusimuna rahmatar rabbik, Allah shi ke raba rahaman Ubangijinka. Wani don me zai zama wani ba ni ba, wannan babu ruwan Allah. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya yi masa aikinsa wanda yake so. Da haka duk malamin da Allah ya zaɓa a ji gaskiya a bakin shi, duk gaba ɗaya mu taru mu bi shi. Wannan shi zai sa al'umma su fahimci addinin Allah. Amma ya zama ni na yi makaina ne, wancan na yi makansa, ba Allah ake ma ba inda za mu je. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ai rayuwansu ma a nan duniya mu muka raba shi tsakaninsu. Balle su ba da shawaran wanda za ba annabi ko wani matsayi. A'a, su kansu da ke cewa da ba Muhammadu bane wani ne, su kansu rayuwansu ni Allah na raba shi, na yi shi yanda nake so. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce shi ne ya fifita wasu akan wasu. Zai yi duka mu zama likitoci? Ba zai yi ba. Idan duka muka zama likitoci, yunwa zai kashe mu. Ko? Da na ji ciwon kai sai in shiga kawai in ɗebo paracetamol haɗiye. Ko? Shi ma wancan haka, kowa da wannan ya ji kaza, amma wannan likita ne, wannan ba likita ba ne, da ya ji wani rashin daidai sai ya gudu ce, Doktor Allah ba lafiya fa duba ni, kaga doktor zai samu abinci, ko an ba shi nashi aiki. To wancan magini ne, wannan mai kuɗi ne, yau inda Allah ya yi mu duka mai kuɗi, wannan gida naka da kai ka gina da kanka, ba leburan da zai maka aiki, tunda shi ma mai kuɗi ne. To sai Allah ya wasu mai kuɗi, wasu marasa kuɗi. Liyattakida ba'dukum ba'dan sukhriya, domin wasu a cikin ku su riki wasu a matsayin leburorin su. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Yau inda kowa sarki ne, wa zai zo gaban ka ya fadi ya ce mai martaba? Babu. Ko to kai sai yi ka sarki sai yi mu talakawa, muka zo sai mu fadi. Haka Allah yake raba rayuwansa. Don haka malamai su gane duk wanda Allah ya ɗaukaka ya ba shi ikon ya gaya mana gaskiya, mu taro mu bi gaskiyan nan daga gare shi, babu wani son zuciya, babu son rai. Allah yana ba mu labarin bani Isra'ila. Wa idza akadna mithaqa bani Isra'ila latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Allah ya ce mun karbi alkawari daga malaman bane Isra'ila, domin za ka ga Allah yana ta yawan magana akan malamai saboda su ne matsala. Duk rigima da ake a duniya yau wallahi malamai ne, duk rashin zaman lafiya da ake a duniya gaba ɗaya malamai ne. Duk zaluncin da shugabanni ke yi a duniya malamai ne. Wallahi in yau malamai gaba ɗaya za su haɗa kai su ce ba mu yadda a cuci talaka ba shugaban da ya isa cuci talaka. To amma kai yau in ka fito ka ce babu kyau a cuci talaka, a yi ma talaka adalci, talakan nan amana ne. Wani malami can ya je haɗa kai da shugaba, an ɗebo dukiya an bashi mota, an bashi gida, sai ce ranka ya ka ku saurare shi, wannan malamin bai sa abin da yake ba, kai kyawun shi ma dai ku ɓoye shi, sai ka ga an kamo mutum an rufe, sauran malamai na dariya, yaya duniya za ta gyaru. Amma yau malamai gaba ɗaya a ce masu gaskiya ne, idan shugaba ya zalunci, malami ɗaya ya fito ce ku gyara zalunci ba kyau, wancan malami ce maza ku gyara, wancan ce maza ku gyara, duk malamai su taru su ce ku gyara, wallahi ba wanda zai barna.
ma yau malamai sun koma in malami ya faɗi gaskiya su ne za su je su samu masu mulki so ce kai bai da gaskiya bai kyauta ba ya raina ku ne ya kamata a kashe shi ya kamata a kama shi to wannan gaba ɗaya shi ya cutar da addinin musulunci to da haka ya ku al'umma ku bude idanunku ku fahimci su wane ne malaman Allah da annabi ku bi su amma malamai masu yaɗa shaidanci masu yaƙan musulunci a cikin rigan musulunci ku guje su in aka je lahira wallahi ba abin da za su iya taimaka muku da shi kuma gashi sun hallaka ku tun a nan to shine Allah yake ba mu labari ya riƙe alƙawari daga malaman bani Isra'ila la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna za ku gayya ma mutane gaskiya ba za ku boye ba in Muhammadu ya zo za ku sanar da mutane gaskiya cewa wannan Muhammadun annabin Allah ne manzon Allah ne shine annabiyul ummi da muke jira wala taktumuna ba za ku boye ba to wannan alƙawari da aka ɗauka da malaman bani Isra'ila shine fa har yanzu akan malaman addinin annabi hatta shin kiyama la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna za ku bayyana ma mutane gaskiya ba za ku boye gaskiya ba amma abin bakin ciki Allah ya ce su malaman bani Isra'ila fanabazuhu wara'a zuhurihim sai suka jefar da gaskiyan a bayan bayayyakin su suka yi kaman ba gaskiya bane sai suka yi kaman ba gaskiya ya zo musu ba washtarau bihi samanan qalila sai suka fanshi gaskiyan nan sai suka fanshi ɗan abu ƙanƙani na duniya da wannan gaskiyan mana ‘yan kwabbai da suke samu sai suka fara yaƙi da gaskiya don kasu rasa kwabban ‘yan mabiya da suka tara almajirai da muridai sai suka fara faɗa da gaskiya don kada su rasa almajiran da muridan wannan girma da ake ba su akaramakallahu suna ganin in suka bi gaskiya za a ɗauka su ba akaramakallahu ba ne to a lokacin ne kuma Allah zai gaya ma al'umma kai ne akaramakallahu Allah zai girmama ka malamai za su girmama ka jama'a za su girmama ka to amma me fa na bazuhu wa zuhurihim sai suka jefar da gaskiyan a bayan bayayyakinsu suka fanshi ɗan abu ƙanƙani da abin nan suka fanshi ɗan abu ƙanƙani da wannan gaskiyan ma'ana suka yaƙi gaskiya don ɗan abu ƙanƙani da suke samu to Allah yana ba mu labari لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون الله يce mun riƙe alƙawari daga malaman bani Isra'ila ku duba yanda Allah ke ta matsawa akan malamai saboda me shi Allah ya san malaman nan su ne matsala in suka bi gaskiya kowa ma ya shiryu amma wannan ya yi gaskiya wannan ya ƙi gaskiya wannan na yaƙi da wannan don ya faɗi gaskiya to duk shi ya kawo halakan al'umma na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yau to shine Allah yake cewa mun karɓi alƙawari daga malaman bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula kuma muka aika musu da manzanni kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum duk lokacin da wani manzon Allah ya zo musu da abin da ba shi zukatansu ke so ba fariqan kazzabu wasu annabawan sun ƙaryata su wa fariqan yaqtulun wasu kuma sun kakkashe su ma ba shi ke faruwa yau ba da malaman addinin musulunci fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun kamar yadda Allah ke faɗi a wani wuri kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun Allah ya ce duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da zuciyanku baya so fariqan kazzabtum istakbartum sai ku yi girman kai ba girman kai mu kai magana ba dazun malami na ganin kada girman shi faɗi bare ya ki gaskiya dobi abin da ya faru a Kano sun tona ma kansu asiri gaba ɗaya
malamai har jahilai sun gane ba malamai ba ne, saboda ƙin gaskiya. Ana gudun kada girma ya faɗi sai girman ya faɗi, kuma sun kasa ɗauko girman har yau. Girman ya faɗi an kasa ɗauko shi, amma da gaskiya suka bi. Kai Malam Abdul Jabbar zo, mu zauna. Wannan abin da kake faɗi duk mun san shi, littafan nan da kake faɗi ba baƙi ba ne duk mun san shi, amma mu fahimtar mu shine kar a faɗa, ko kuma fahimtar mu shine yanda ka faɗe shi nan da haka kaza ka faɗa. Kaga sun dai yadda gaskiya ne, shi kuma kaga sai ce musu to ai naku fahimtan kenan, ni kuma na fahimtan shine in faɗa, don al'umma musulmi na da haƙƙin su san komai a addinin su. Kaga ba rigima, to tun da haka ne je ka mu da gana mu fahimta, ce ni ma ganawa, ba shi kenan ba. Amma sai suka ce wai ƙarya ne, har ma suka yi masa sharri wai ya zagi annabi. Ya za yi kuna cin mutuncin annabi, ya fito yana kare annabi kuma a ce ya zagi annabi, kuma har da wayan su ma wanda ya kamata a ce to shi kenan dai su ma sai gashi su ma sun koma sun zama tura sun ce baby ko to shi kenan dai mun bar wannan to shi kenan. To shi yasa Allah yake ba mu labari, malamai ku gyara. Wallahi ku duba tun shekara nawa ake tara mutane ana karanta musu Qur'ani, me ya canza? Me ya canza? Sai ƙara batar da al'umma ake yi. Wannan ya ja Qur'ani ya fasara ya ce ibnu Kutaiba, ibnu wane ne, Tabari ya ce, Tambari ma ya ce, gashi nan ko ya ce, me annabi ya ce, me ahlul baiti suka ce, annabi ya ce kaza, ga kuma bayanin ahlul baiti. Mutane suna tsaya su faɗi wannan, kaga malami ya yi wata guda na azumi yana tafsiri, har ya gama bai samu lokacin da ya bayanin ahlul baiti ba. Alhali baka jan aya ka wuce 5 a Qur'ani bai magana ahlul baiti ba. Baka isa ba ka ja aya su kai 5 ba ci karo da wanda ya magana ahlul baiti ba. Tama matsalan da muka samu, ayoyin da suka yi magana ahlul baiti ma sai a kwace a hannunsu a raba ma wasu, sai a ce Abubakar ake nufi, ko Umaru ake nufi, ko wani Usmanu, ko wani wai ahlul baiti na laifin me suka yi muku da ba ku a son girman su. Ka san malamai na inda suna nan lokacin annabi sai sun kwace annabtan ma su a hannun shi sun ce ba shi bane. Allah zai faɗi ahlul baiti ƙarara har ma ya faɗi sunansu, amma sai ka ga malamai na neman gyarawa. A'a, ba Allah na nufin suna da tsarki ba ne, Allah yana nufin wani ya sha ana nufin matan annabi ne. Allah ya ba ku lafiya. To sai Allah ya ce idan abin nan manzanni sun zo da gaskiya, in dai ya saba ma zukatan mutane ba su yadda, fariqan kazzabtum ko kazzabu wa fariqan yaqtulun, su kashe wasu su ƙaryata wasu. To shi yasa Allah ubangiji ma a wani wuri zaka je yana magana, dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna ƙaryata annabawan Allah, suna kashe annabawan Allah. Allah ce wannan sakamakon saba ma Allah da suka yi ne, kuma suka kasance suna ta'addanci. Da haka duk malamin da kaga an faɗi gaskiya ya ƙi yadda da gaskiyan nan, to dama akwai rigima tsakanin shi da Allah. In zuciyarsa na da kyau, in har yana da yaddan Allah, wallahi bayan da za yi faɗa da gaskiya bai iyawa. Yana jin gaskiya zai ji dole ya bi kawai, saboda shi yaddan Allah yake nema. Amma kaga ga gaskiya, malami ya kauce, ya yi rigima da gaskiyan nan, ko ya yi faɗa da wanda ya faɗi gaskiya don ya faɗi gaskiya, to dama akwai rigima tsakanin shi da Allah, dalika bima asau. Allah ya ce suna haka ne don saɓon Allah da suke yi.
wa kanu ya'taduna da ta'addancin da suka kasance suna yi. Inda mutanen kirki ne tsakaninsu da Allah ba su iya kin gaskiya, ko sun so bai zai yi ba, Allah bai yadda, saboda tsakaninsu da Allah yana da kyau, amma tsakaninsu da Allah ba kyau, to in sun ji gaskiya, Allah ya riga ya kulle zukatansu, ba su da ƙarfin zuciyan da za su iya sallama ma gaskiya, sai su yi faɗa da gaskiya ko da sun san gaskiyan ne, saboda tsakaninsu da Allah bai da kyau. To don haka malamai a yi ƙoƙari a gyara tsakani da Allah, saboda abin nan a yi ƙoƙari a gyara tsakani da Allah, saboda duk lokacin da aka ji shiriya sai a karɓe ta ko daga wane ne. Abdullahi ɗan uwan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo yana cewa la yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun wa in min jahilin. Yace ba abin malami akan ƙarya akan kuskure, in malami ka abin da ba daidai ba abin shi, wal haqqu maqbulun wa in min jahil, kuma gaskiya ana karɓanta ko daga jahili ne. To da haka wannan kaza bai kai malami ba, wannan wane ne, in dai gaskiya ya faɗi ku karɓa don jama'a su zauna lafiya, ku taimaki al'umma. To shi yasa har yanzu Allah Ubangiji yake gaya mana, ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به فلا تزال تطلع على خائنة منهم فاعف عنهم wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ya ce mun karbi alkawari daga malaman bani Isra'ila. Ku duba malamai, ji ayoyin nan da muke ta kawowa, da malamai Allah ke ta faɗa, saboda in sun gyaru shikenan matsala ya kau, ba sauran matsala, kowa zai shiryu. Wallahi yau a ce malaman duniya Allah ya yi wani ikon shi, dukkan su zama masu son gaskiya, wallahi ba sa mutum ɗaya da zai kauce hanya, kowa zai shiryu. Shi yasa kuka ga Allah ya matsa akan malamai, yana ta magana, ya karbi alkawari daga malamai, ya karbi alkawari daga malamai, ya karbi alkawari daga malamai na bani Isra'ila, wa ba'asna minhum 12 naqiba. Allah ya ce sai muka tayar da naƙibobi, naƙib 12 a cikinsu. Ta rigima kuma ko? Allah ya ce ya tayar da naƙib guda 12 a cikinsu. Kuma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khulafa'u ummati ka adadi nukaba'i bani Isra'ila. Yace halifofin da za yi a al'ummata adadin naƙiban bani Isra'ila ne su 12. Ta, ko ta yani mu fitar da 12. Allah ya taba ƙarya? Manzo Allah ya taba ƙarya ne? O bai taba ba ko? Yawa sadiqun masduqun. Mai gaskiya ne abin gaskantawa. Tunda annabi bai ƙarya, kuma ya ce halifofi 12 za yi al'ummansa adadin nuqaba'u bani Isra'ila. Ta, ya riga mu shi. Abubakari 1, Umaru 2, Usmanu 3, Aliyu 4. Ta, maina ya ƙare. Ku ci gaba. To, o Imamu Hassan 5. Wai Muawiya, saboda to ai kuma ka gane, in sun yi magana sai su ƙaryata kansu. Idan muka ce Muawiya, wayansu sun sa Muawiya,
sannan a cikin sahihu Muslim, babban littafin ya yi ko, a cikin sahihu Muslim an ce Banu Umayya sharru mulukin, Banu Umayya mafi sharrin sarakuna ne su, kaga ba su cikin halifofi, a sarakunan ma matsiyata ne, ka gani, a sarakunan ma matsiyata ne su, da balle a yi magana wani halifa, to, an samu Hassan biyar ko, sosai wa, Muawiya dai ba shi, ai ba sa shi ba, to, Muawiya ma bai shiga ba balle Yazidu, wai, na, tabdi. Gaskiya ka. Ya gani, kuma kaga maganan da muke kaman wasan nan, duk malaman duniya sun kasa kawo 12 nan. Kuma sun kasa cewa annabi yayi ƙarya. Ya gani, sun kasa cewa ƙarya annabi yayi, kuma sun kasa kawo 12. Muawiya dai daga kan Hassan ɗin da kuka kawo alaihi salam, daga kan shi dai an ƙure, don su da kansu a Muslim sun ce mai so Banu Umayya sarakuna ne mafi sharri ma, to kaga ba su cikin lissafi Banu Umayya, to ai kuma ba wani ma wanda za a ambata, tunda Yazid ma Banu Umayya ne, cikin karnukan Banu Umayya ma. To, waye? Yanzu sai wani wanda ba musulmi ba, ya zo ya tambayi babban malami na musulunci, ya ce annabinku ya ce halifofin shi 12 ne, kuma ga sha sahih Bukhari, annabi sallallahu ya ce abin nan al-khulafa'u min ba'di 12 a sahih Bukhari, annabinku ya ce halifofi da zai a bayana 12 ne, a sahihu Muslim annabi sallallahu ya ce 12 ne. Ba musu kafiri ne fa, yazo yake neman bayani, ya ce to a karamaka lawo ga yamin 12, sai ka ce Abubakar na 1, Umaru na 2, Usmanu na 3, Aliyu na 4, to kun sa Hassan ko? Hassan na 5. Sai malam yayi birki, ko rabi bai yi ba, ga kafiri na jira a fahimtar da shi. Ta gani, to wai wannan bayanin fa ake yi, malamai suka taso wai saboda suna da harshe. Suna da harshe, kuna tsammanin wannan harshen naku zai amfane ku a gaban Allah ranar kiyama? Saboda Allah ya ba ku harshe, ku taimaki addinin shi da shi, sai ku yi amfani da harshen gurin yakan addinin Allah? Wani malami na gani an turo daga Sokoto ne shi ko dan waye ho, yana ta wani tafasa, yana ta farfasa, wai Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah, ai ma kamata yayi a samu malami ne daga Sokoto ya je zauna da Abdul Jabbar, ba kamar malaman Kano ba. Malaman Kano sun yi masa magana ne irin na ilimi ko me da sauransu, shi aje wai ya zai wanda ya zagi annabi a kasa kare shi. Malami irin wannan bai da adalci, bai da amana, bai iya cewa ku kawo mini inda Abdul Jabbar ya zagi annabi in ji da kunni na, bai iya ba. To don Allah, me zai hana Allah ya faɗa da malamai? Shi sa Allah yake ta faɗa, wa ba asna minhum 12 naqiba, to ba a samun khalifofi 12 nan a al'umman annabi, sai an koma gidan annabi. Sai an koma gidan annabi. To, bari dai mu je, 12 naqiba, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli. Sai Allah ya ce ma malaman na bani Isra'ila, ina tare da ku, amma fa da sharaɗi, za ku tsaye da sallah, ku yi sallah yanda ake sallah. To yanzu mafi yawan malaman nan ba su sallah yanda Allah ya ai sallah. Ko? Tunda yanda annabi ya zo da sallah ma ba su sani ba. Kuma gashi a Sahih Buhari muka karanta ko, inda Anas ya ce addini ma an canza gaba ɗaya ko?
addinin da annabi ya zo musu da shi a Buhari an canza. Aka ce hadda sallah, ya ce to sallah ma fa, ba kun canza abin da kuka canza a ciki ba? To kaga malaman nan da yawa ba su iya sallah ba, don sallan da annabi ya zo da shi ba shi suke yi ba, tun daga shi a Buhari an ce sallan da annabi ya kawo an canza shi, kuma sahabbai suka faɗi haka, kuma malaman nan sun ce sahabban nan masu gaskiya ne, to me yasa ba za ku yarda da wannan gaskiyan ba da ana ta kawo? Tun da sahabbai masu gaskiya ne, to ga sahabi ya ce su sun canza addinin da annabi ya zo da shi har da sallah. Za ku ƙaryata shi a nan? Kuma za ku ce Anas maƙaryaci ne sannan ku ce sahabbai masu gaskiya ne? So, in sahabbai masu gaskiya ne, to Anas ya ce an canza addini, har da sallah. To, tun da masu gaskiya ne, kaga ba sallan annabi malaman na mafi yawa suke yi ba. To, Allah ce, ina tare da ku, amma in kun tsaye da sallah, ku yi sallah yanda yanda ya kamata. La'in akantumus salata wa ataitumuz zakata, kuma ya zamanto kun tsaye kuna ba da zakka yanda ya kamata. Wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, to nan rigima take. Wa azzartumuhum, kuma kuka tsaya kuka taimake su. Kuka tsaya kuka taimake su. Yanzu bari in tambaya ga malamai tunda muna musu nasiha ne ko su gyaru don jama'a su gyaru. An ce dole sai kun taimaki annabi, sai kun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan musuluncin nan zai daidaita, sannan Allah zai karɓi addinin da kuke yi, sai kun taimake shi. Sai gashi ya zo a cikin Buhari, an ce an ga annabi a cikin jama'a ya cire gaban shi yana fitsari a tsaye, sai kuka ce gaskiya ne tun da Buhari ne ya faɗa, kun taimaki annabi? Kun taimaki annabi a nan ko kun ci mutuncin annabi? A cikin Buhari an ce annabi bai da adalci, ba mai adalci ba ne a cikin Buhari, har ma an tura Esana na Fatima ko? Ta ce abin nan matan annabi sun aike ta wurin babanta. Ya sa'alna hul adala, suna roƙon annabi ya yi adalci, ya zama mai adalci. Sai kuka ce tun da Buhari ne maganan nan gaskiya ne, kun taimaki annabi, annabinku bai da adalci? Annabinku bai da adalci, kun taimake shi kenan? A cikin Buhari aka ce an ga annabi tsirara ba kaya a jikin shi, a Sahihul Buhari, kuma wani malami ya ce ba haka ba mana, in kawo Buharin duka zan kawo ma ko ba ku ce ba haka ba ne. Ko kun ce haka ne zan fito da shi wata rana mu kawo mu karanta muku, kila ba ku sani ba ne. Annabi tsirara aihuwan mahaifiyarsa aka ce ga sha tsaye tsirara, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kuma malamai sun ce tun da Buhari ne haka yake, kun taimaki annabi kenan? A Buhari ne aka ce maman annabi ‘yar wuta ce, kun taimaki annabi ko kun ci masa mutunci? A Muslim an ce baban annabi ɗan wuta ne, malamai suna ta hura lasuka fu suna gaskanta hadisan, kun taimaki annabi kenan? Daka wa'azzartumuhu, dole ku taimaki annabi, duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi ku tsaya ku ƙaryata hadisin, shine taimakon annabi. Amma idan kuka gaskanta hadisi wanda ya taɓa darajan annabi, na ɗaya kun ci mutuncin annabi, na biyu kun ƙaryata ƙur'ani, na uku kun ci mutuncin Allah. Don Allah ya ce ma annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗabi'a matsayin annabi a ɗabi'a na ƙarshe ne, annabi ya ƙure matsayi a ɗabi'a. Sai aka ɗebo ɗabi'u marasa kyau aka yaɓa ma annabi, kuma malamai sun ce kar a ce ba haka ba ne, duk wanda ya ce ba haka ba ne jinin shi ya halatta, amma wanda ya ci mutuncin annabin nan kuma shi jinin shi ya haramta. Daka wa'azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana wa aqradtumullaha qardan hasana, sannan kuka ba Allah kyakkyawan rance, mana kuka kashe dukiyanku a hanyar Allah. Ai kaga malamai yau ba su yadda su kashe ma Allah dukiyansu, sai dai a kawo musu. Ko malamin miliyoniya ne
bai yadda har ya ta yawo da katon rawani don a ji tausayin shi kullum sai dai shi a bashi to Allah ya ce ku fito da kuɗin ku malamai wa aqradtumullah qardan hasana in kuka yi haka sharadin kenan, that is the condition. In har kun abinda na jeran nan inji Allah, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare laifuffukanku, wala udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku aljannatai, mana aljanna, zan shigar da ku aljanna, tajri min tahtiyal anhar, wanda ƙoramu ke gudana karkashinta. Faman kafara ba'da zalika faqad dalla sawa as-sabil, duk wanda ya buturce ma Allah bayan wannan gargadi da nayi, bayan wannan conditions da na jera, sai mutum ya buturce ma Allah ya bi wata hanya, komin iliminsa faqad dalla sawa as-sabil, ya bace daga kan hanya, ya shiga daji. To da haka dole ne mu koma abin nan, dole ne mu koma mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gaya mu mutane gaskiya tsakani da Allah. Yana yi wa wani malami ko ya ce to ai abin da ake nufi ana nufin malaman bani Isra'ila, ka san malamai suna da wayo, in abu ya zo mai kyau sai a ce mu ne. Ya zama za a faɗi laifinsu sai su ce ana nufin malaman bani Isra'ila ne, wani ma ce wannan da kafiran Makka ake magana, har da kafiran ko'ina. Da kowa ake magana. To, malamai su ce, ai, Allah yana cewa wala kadi akazna min saka bani Isra'ila, to ai ba mu bane, to bari ku ji naku. Allah yana gaya mana, da farko yace ya yi wallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum har zuwa ƙarshe. Da zai bi da magana sai ce waskuru ne matallahi alaikum wa mithaqahu allazi wathaqakum bih idza qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna allaha wallahu alimun bi dhati sudur. Ta Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku malamai na yanzu. To magana ya zo ko ya ku kaga Allah yana da hikima, shine mai hikima. Inda yayi shuru wani zai ce ba mu bane, malaman bani Isra'ila ake ta magana, to sai Allah ya ce to kuma malaman musuluncin waskuru ni'matallahi alaikum, tunda ya yi wallazina amanu yace iza qumtum ila salati, sannan sai ce waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah ya muku ya ku malamai, ya ba ku ilimi, ya ba ku musulunci, ya mai da ku abin koyi a cikin al'umma. To ku tuna wannan baiwa da Allah ya muku mana. Wa mithaqahu allazi wathaqakum bi, kuma da alƙawarin nan da Allah ya karba a hannunku, za ku gaya mutane gaskiya. Ku tuna shi, waskuru ni'matallahi alaikum, kuma waskuru mithaqahu allazi wathaqakum bi, ku tuna baiwan da Allah ya muku, kuma ku tuna alƙawarin da ke tsakaninku da Allah na cewa za ku gaya ma mutane gaskiya, ba za ku ɓoye musu gaskiya ba, ba za ku cuce su ba, ba za ku ɓatar da su ba, ba za ku ci amanansu saboda abin da suke taimakon ku da shi ba. Ka san wani dan tuwon nan da yake bashi, shikenan sai ga gara ma in an je lahira ko oho, gara ya dan tsare garin shi a nan. To sai Allah ya ce ku tuna wannan ni'ima. Wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi iz qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka gaya ma Allah mun ji umurninka kuma mun bi. To tunda kun riga kun yi wannan alƙawari da Allah, Allah ya karɓi wannan alƙawari daga gare ku, to ku tuna wannan alƙawarin, ku ji tsoron Allah. Ko? To, sai ga malamai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ga shi malamai sun manta da wannan alƙawari
da Allah ya karɓa daga gare su sai zamanto duk abin da bai dace da son ransu ba za su bi ba abin da ya ko da yake tun daga sama ne fa daga can sama ne ba abin da ya faru da sabon ba kenan abin da ya faru da su kenan sun manta alkawarin da suka karba daga Allah sun manta alkawari da suka yi manzo Allah cewa za su bi shi za su kare shi za su yi yanda yake so amma tun da abin ya saba ma son ransu ya ce ga jagoran kwa baya na Ali ne ya saba ma yanda suke so me ya faru suka canza komai suka ce Ali bai da kuɗi Ali talaka ne Ali yaro ne mun yadda annabi ya ce kai ne amma kai yaro ne malam ko kai haka balle sahabi to amma idan son zuciya ya shigo fa babba sai koma karami son zuciya yana mai da babba ya zama karami to abin da ya sami sahabban kenan kuma dole ne a faɗa don abin da ya faru kenan to na san abin da ya faru kuma sai je mutu da shi a zuciya na me amfanin shi ba amfani in sani amma idan na sani sai in gargadi wasu ce sahabi wani da wani ga abin da suka yi kar ku yi haka ku sun bi son zuciya ku kar ku yi son zuciya ku ji tsoron Allah ba misalin da Allah ke bamu ba kenan daga bani Isra'ila alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم قال إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين labari ya dawo sabo ko Allah ya ce bani Isra'ila ya annabi na baka ga mutanen nan ba jama'an nan daga jama'an bani Isra'ila waɗanda suka gaya ma annabin su an ce annabi Shamu'ulu ne ko annabi Shamu'ulu suka ce ma annabin su ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah ka tayar mana da wani shugaba jagora domin ya jagorance mu je mu yi yaƙi a hanyar Allah malam ka bi gaskiya ka huta malam masu cewa ba Ali bane khalifa Abubakar ne Qur'ani yayi fata da su fata yayi da su kuma yayi mai da su jahilai tantiran jahilai aka duba bani Isra'ila ne fa qalu li nabiyyin lahum suka ce ma annabinsu ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah ka sa mana jagora domin ya jagorance mu je mu yi yaƙi a hanyar Allah me yasa ba su taru sun jefa ƙuri'a sun zaɓi jagoran ba suke neman annabinsu ne zai zaɓan musu tunda sun san annabin nasu ba zai zaɓan musu ba sai ya gaya ma Allah Allah ne zai zaɓa jagora da zai jagoranci su je su yi yaƙi su dawo ba su yadda sun jefa ƙuri'a sun zaɓe shi ba sai da suka nemi a gaya ma Allah ya ba mu jagora balle jagoran al'umman annabi shine za a taru a jefa mu ƙuri'a ko kuma bani Isra'ila sun fi mu sanin Allah ne da har suka san jagoran nan tunda na addini ne Allah ake gaya ma ya zaɓa sai al'umman annabi ne nasu Allah ba zai zaɓa musu ba sai dai su yi ƙuri'a su zaɓan makansu tun da sun fi Allah hankali. Ya ce
kada fa a zo a zaɓa muku jagora kaza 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 suka sha za mu je shikenan aka gama wannan sai annabin su ya ce inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika to Allah ya zaɓa muku kun gani inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika Allah ya tada talutu shine jagoranku a'a ba wai Allah ya ce ku je ku taru ku zaɓi jagora ba ko da cewa ma aka yi Allah ya ce ku taru ku jefa ƙuri'a ku zaɓi jagoranku sun fi al'umma annabi kenan saboda namu ba ma Allah bane ya ce su taru su yi zaɓen ko tun daga sai na bakar ya zo yana kuka ya ce ko zo ban so ma shugabancin da kuka zaɓe ni ban so ga Fatima ta yi fushi da ni ta ganda Allah ne ce a je a zaɓe shi ai ba zai haka ba ko to ba ma Allah ba ne ya ce su je su yi zaɓe, a'a Allah ne da kanshi ya zaɓan ma bani Isra'ila jagora da zai ja su zuwa yaƙi, ba ma jagoran da zai halifance su bayan annabinsu ba. Amma duk da haka sai da Allah ya zaɓa, balle halifa. Shikenan inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, kuma malamai su fasara nan mu shi in ba haka ba ne. To bani Isra'ila sun fi mu kenan su Allah ke zaɓa musu, mu kuma Allah ba ruwan shi da mu ya sake mu, an ji ana ta rigima a banu sakifa. Ka gani? Allah ya sawwaka. To ba asalakum taluta malika. Sai bani Allah ya ce abin nan annabinsu ya ce Allah ya zaɓa muku Talutu ya zama jagoranku. قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال فكشا يا ذا إنا لله annabin fa ya ce Allah ya zaɓa muku Talutu kaga duk rigiman da za su yanzu da Allah kenan ko a duk da aka sai da suka yi rigiman suka ce anna yakunu lahul mulku alaina ya za ya ce Talutu ne kuma zai zama shugabanmu wannan a haku bil mulki minu kuma mu muka fi dacewa mu zama shugabannin shi walam yuta sa'ata min al mali kuma bai da kuɗi malam kuɗin nan ya dade yana tsiya bai da kuɗi to sayyidina Ali alaihi salam ba malamin da ya isa ya ce kenan annabi ya tafi ya bar jama'a bai zaɓa musu jagora ba tun daga bani Isra'ila ba ma halifa ba jagoran yaƙi kaɗai Allah ke zaɓa musu sannan a ce mu halifa ma Allah bai zaɓa mana ba ya ban mu da kanmu ashe Allah bai damu da mu ba to kenan annabi ya sa halifan shi ya bayyana musu wanda Allah ya zaɓa matsayin halifan shi ko to kuma sahabbai kaga malaman nan shi yasa wani lokaci idan na dan abin nan sai in ce jahilai ne so yi hakuri malamai ne ko to amma wani lokaci sai in ce jahilai ne saboda me su sahabbai fa ba su taba cewa ba Ali bane annabi yasa su sun yadda sayyidina Umar so nawa yana cewa Ali mun san kai ne amma ƙureshawa ne suka ce ya za yi gidanku ne annabta kuma gidanku ne halifa shi yasa suka kiyarda suka zaɓan makansu jagora aka sa Abubakar sahabbai na faɗi Umar na faɗi me matsalan malaman nan to sun fi sahabban nan sanin abin to sannan sahabbai sai suka ce ma Ali mun san wannan abu naka ne, mun san kai annabi ya ce ka jagorance mu, amma kai yaro ne, ko wa ha'ula'i mashiqatu qaumika kuma wayannan su ne dattawan mutanenka Abubakar da Umar, da ka bar musu wa in ta'ish wa yatalbika buka in ka rayu ka samu tsawon rai, haka ai haƙinka ne. Matsayinka ne, kai ke da shi, lifadlika, walidinika, wali kaza, wali abin nan, sabiƙatika, duka dai,
matsayinka ne saboda kafi kowa addini, ka riga kowa addini, kafi kowa ilimi, kai surkin annabi ne, kai kaza. Sahabbai da kansu ke faɗan haka, kai ka dace, kai annabi ya ce, kuma ga dalilai, kafi mu kaza, kafi mu ilimi, kafi mu kusa da annabi, kafi mu kaza, kafi mu jarunta, waye duka. To amma me hujjan malamai da suke cewa Abubakar ne ba Ali bane? Sahabbai kuma sun ce Ali ne, amma sun ba Abubakar saboda Ali ya yaro, in ya so bari ya yi ma annabi gyara, ko? Sun ma annabi gyara a gurin. Annabi ya ce Ali ne, sai suka ga annabi bai iya ba, yaya zai sa yaro, sai suka canza, ko? To sun dai yi nasu. Amma dole mu yadda Ali ne, sahabbai ma sun san Ali ne, amma canjin da suka yi sun yi ma annabi gyara ne, kuma sun gaya ma Ali mun san kai ne amma ka zama yaro. Shi kuma bani Isra'ila fa da aka sa Talutu suka ce wallam yuta sa'atan min almal, bai da kuɗi. To bari ka ji inda Allah ya haɗa karatun Talutu da na Sayyidina Ali. Sai da suka gaya ma Allah haka, sai Allah ya ce annabinsu ya gaya musu, inna Allah astafahu alaikum, ai Allah ne ya zaɓi Talutu a kanku, Allah ne ya fifita Talutu a kanku. Inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓi Talutu, ya fifita ku shi a kanku, ya zama jagoranku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma sai Allah kamar ya gaya musu nashi hujjan, nashi dalilin da ya sa ya ba Talutu ba wani ba, su suna ganin sun fi shi cancanta, shi kuma Allah ya ce a to shi kuma ga abin da ya duba. Wa zadahu bastatan fil ilmi, Allah ya ba shi yalwan ilimi. Akwai malami a duniya da zai ce ba Ali bane yafi kowane sahabi ilimi? Akwai wannan malamin ya daga hannu mu mishi dariya? Akwai babu. Domin in aka ce akwai sahabin da yafi annabi ilimi, to annabi za yi magyara, don annabi ya ce shi ne birnin ilimi, Ali ne kofan shiga birnin, sai kuma a ce Abubakar ya fi Ali ilimi, kuma ba shi ne kofan ilimin annabi ba, wani irin karatu kenan. Kaga za a ce annabi ya yi kuskure, maimakon ya ɗauki Abubakar kofan ilimin shi sai ya ɗauki Ali. Kaga kuma annabi ai bai kuskure. In kuma da kuskure yayi da ya gyara, da ya ce kai Ali ya haƙuri ga Abubakar shine. Ya gyara, ashe bai yi kuskure ba. To, Ali ne kofan ilimin annabi. Daga annabi ba mai ilimin Ali. Kuma Allah ya ce abinda ya duba ya ba Talutu wannan matsayi. Wa zadahu bastatan fil ilmi, saboda ya bashi yalwan ilimi, ya fi ku ilimi shi yasa na bashi. To Ali ya fi kowa ilimi, bayan annabi ba wanda ya kai Ali ilimi, shi yasa Allah ya gaya ma annabi ya ɗaga hannun Ali ya gaya ma sahabbai shine halifansa. Wal jism, kuma Allah ya ba Talutu wadatan jarunta. Jisim ana nufin jiki, amma abin nan logically bai yiwa a ce da jiki girman jiki za a duba ba mutum jagoranci, bai yiwa. Masu jiki nawa suka gudu a yaki suka bar marasa jiki, gani ba jiki ake duba ba, ma'anan jisim anan ana nufin jarunta. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, Allah ya bashi wadatan ilimi da jarunta. Sahabbai gaba ɗaya sun yadda Ali ya fi su ilimi, ya fi su jarunta, kai ko ba su yadda ba mun yadda tun da mun gani. Sun gudu a yaƙi sun bar Ali shi kaɗai. Ko? Sannan sahabbai sun ce a cikinmu ba wanda bai san darajar ransa ba in gudun kare annabi ne irin Ali. Sun ce Ali yana fasa tsakanin kafirai 1000 babu sulke a kan shi. Kuma kafirai sama da 3000 ne a Uhudu, sahabbai suka gudu suka bar shi kadai. Malamai su ce ba haka bane, sun sani. Suka gudu,
sayyidina Abubakar ma inda zaka ji tausayin shi kullun kuka yake shi ana awwal man fa'a yawm Uhud, ranan Uhud ni na fara dawowa. Ba kai tafiya ba ka dawo da aka gudu shi ya fara dawowa ka gani bayan yaki ya lafa shi ya fara dawowa. So Malam Usman, sayyidina Usman ne ko shi ya riga ya kai Madina ma, ya kai bayan garin Madina. To ya za a yi ku cire mutumin nan ku ɗauki jagoranci ku ba wani, sannan ku ɗauka al'umma musulunci nan ta dawwama lafiya. To daka malamai, bari dai lokaci ya yi yawa, ya yi nisa da yawa, barin dakata a nan. To daka malamai mu ji tsoron Allah, mu riƙi gaskiya duk inda muka ji ta, mu karɓi gaskiya duk inda muka ji ta. Ba wai yawan karanta wa mutane tafsirin azumi ba, mu gyara zukatanmu ya zamanto ko maƙiyinmu ne ya faɗi gaskiya mu ce wannan maƙiyina ne amma gaskiya ya faɗi. Mu daina yaƙan gaskiya don kwaɗayin girma ko abin hannun mutane. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa a gyara, mu kuma Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Mutane kuma na Ghana da suka kawo mu yi musu tafsirin azumi, Allah Ubangiji ya taimake ku, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya taimaki wannan ƙasa na Ghana, Allah ya ɗaukaka wannan ƙasa, Allah ya taimaki jagororinku, masu siyasanku da masu mulki na sarauta da sauransu, Allah ya iya muku, Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku ya albarkaci ƙasanku. Allah Ubangiji duk abin da zai shigo ya dame ku, Allah ya kore shi nesa, abin da zai zo muku ya zama muku alheri, Allah ya kawo muku shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ikon Allah, kaga wasu sun ce a hana mu wa'azi, ba su son wa'azin mu, kuma can wasu al'umma suka ce ku zo, muna zo, to ga mu a Ghana. To don haka Allah Ubangiji ka sa aljanna ce masaukin mu gaba ɗaya. Malamai, wannan ita ce nasihata da jan hankali na zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa